La vagina, la vagina, la vagina, la vagina. Sanawa ta gaga mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci, kuma mabibiyan shirin fim ɗin La Vagina. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko, wannan tasha ta mu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci, za a yi muku alamar sanarwa. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko, wannan tasha ta mu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya, ba ma iya waɗannan ba, har sauran fina-finan Canut baki ɗaya za ku ga muna kawo muku dukkanin wasu abubuwa da su ne za su ilmantar, kuma su ne za su faɗakantar, kuma su ne za su nishaɗantar da masu kallo da kuma masu sauraro. Muna ƙara godiya dangane da ƙara jajirce mana, dangane da ƙara bibiyanmu da kuke a kowane irin lokaci, kuma a kowane irin yanayi, ba ma iya wannan ba, sauran fina-finan Canut baki ɗaya. Za ku ga muna ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Kuma kamar yadda na faɗa muku, ba iya wannan ba ma, har sauran fina-finan Canut duka za ku ga muna kawo muku duk wasu shirye-shirye masu ilmantarwa, kuma masu nishaɗantarwa, kuma masu faɗakantarwa da masu kallo da kuma masu sauraro. To, ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne zarar mun ɗora za a yi muku alamar sanarwa.